Sashin al'amuran yau da kullum daga nan Aminci Rediyo domin ci gaban al'umma ke gabatar da Idon Mikiya. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa yanzu haka dai hukumar Karota ta gurfanar da wasu matasa da suka ci zarafin jami'anta a gaban kuliyar Mantasawu. Haka ma dai muna nan tafa da rahoto na musamman wanda ya duba akan yadda matasa suke mayancewa sa jallabiya. Ko me yasa? Gaskiya ina sa jallabiya sai da san yin wani. Gaskiya ina jin daɗin sa jallabiya. Kazalika ma dai muna nan da wani rahoto wanda ya duba akan yaudara tsakanin samari da 'yan mata. Mace ta yaudari namiji ya fara yaudara. Na san mace da akwai ni ta gare nake so. Da yake yau take Alhamis muna nan tafe da shafin nan namu na sanadin aure na. A dakacin. Me sauraro